ɗalibai barkamu da wannan lokaci. Suriya kamar yadda kuka sani ya zo nan ne domin neman sanya hannuna. Abinda ba ku sani ba shine Suriya ɗana ne. Ɗana ne shi, amma kuma na kasance ina kunyar amsa hakan. Ka ji daɗi? Ga abin da kake so ɗin na faɗa musu. Kana so ka dinga takaddama da ni, sai dai kash na yi maka nisa. Ko na sai ta wani ko na sai ta kaina, ina dai kokarin gyara. Kai ko kullum ka tashi daga bacci, rashin nasarar ka ne ke fara kallon ka. Amma ko sau ɗaya ka taɓa tunanin ka saita rayuwarka? Tsoro ne. Ka zo neman sahalewa ta ne a nan, ba wai don ka koya min wani abu ba. Me ka ɗau kanka? Fita, bace min da gani. Ha? In je ina? To ai ban fahimce ka ba. Ka danna waya ka tara ɗalibai ka gaya musu cewa ni ɗanka ne. Yallaɓai, baka damu da ni ba, ni ma kuma ban damu da kai ba. Ni na zo nan ne ba don ka tara mutane ne ka gaya musu cewa ni ɗanka ne ba. Na zo nan ne domin ka sanya min hannu. Yallaɓai, ni fa yanzu ciwon kaina shine ka sanya min hannu a takarda na kuma bakin iyaka. Na zo wajenka ne don bana da wani zaɓi. Yallaɓai, yallaɓai, shamaki tsakanina da zuwa bakin iyaka babana ne. Ina samun wannan na manta da shi kenan. Shi kenan? Saboda haka kawai ka sanya min hannu, ni kuma sai in bar nan wajen. Me yasa zan sa maka hannun? Yallaɓai, me kake so kuma? Ka gaya min na sani. Ka yi min tambayoyi na amsa maka. Labarin tsakanina da ahalina da kuma labarin soyayya ta din na baka. Shirin kundi kake so ka hada da su ne? Tunda kake ka taba tsara min me kake so na zama? Ya ki ya fito fili ya gaya min menene ya kamata na yi. Kwana 21. Me? Kwana 21. Da kowane tsari ne ilimin nazarin halayya, cewa a cikin kwanaki 21 mutum zai iya gina sabuwar ɗabi'a tare da watsar da tsohuwa. Ka jaraba, daga gobe ka fara sarrafa fushinka, ka yi kwana 21 ba tare da ka yi fada da kowa ba. Ka tabbatarwa da duniya cewa kai ba Suriya zafin rai ba ne, cewa kai Suriya soja ne mai soyayya ga ƙasarsa, mai burin zuwa bakin iyaka. Ka jaddada cewa rauninka zai iya zamowa ƙarfinka.